ke na ji bukatunki, ke ma na ji bukatunki. To amma na san duk da haka ba iya wannan bane bukatunku. Ku dai gaya mun bukatun naku. Ke me kike bukata ke? Ni yanzu abin da nake so ka kawo mu. To. Cinyan kaza da mantina da madara. Ba ki dan yau da wata yi nama. Ke me kike bukata ke? Ni ina so ci shawarma. Shawarma. Boga. Pizza. Ice cream. To. What? Duk ba ki da matsala. Abin da yafi wannan ma za a kawo miki. An ku da matsala. Dan yau da ta yi nama, in dai duk abubuwan da kuke bukata dole a kawo muku shi sai kun ture. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka dade ina wuni? Lafiya lau. Wuni lafiya. Lafiya kalau. Don Allah don Annabi mutane ne masu yin gudun hijira. Allah sarki. Wallahi ban ci ba ban sha ba don Allah ki taimaka min ranka dade. Allah. Mutum ne mai matukar hadari. Mutane masu gudun hijira. Dan Allah kai ka so Kun ci gudu nan wallahi da kike gani na. Kuma kaga yan uwa ne kuma musulmai. Wallahi. Ka tabbata. Dan Allah ka sallame shi ya wuce. Taimaka hajiya, taimaka mu don Allah. Ni abin ne ka san abin namu ne da yawa. Wallahi abin namu ne da yawa. Wallahi abin namu ne da yawa. Allah karba ci. Madalla. Abin namu ne da yawa. To ku kuma ku yanzu naji bukatunku. Duk kowace naji bukatunta. A garin nan duk yan maula sun yi. To yanzu in ba ku ne ku je ku siyo ko ku mu je tare da ku. In ba ku shikenan. Kin gani kun wuce ni. Kin ga daga nan mutum ne mai matukar hadari. Precious. Ni kika bara?